Wayo Allah. Me gida ka yana yi bari da kai. Wayo mutu wala ni iyo. Mutuwa kusa ga ta yana gani iri-iri. Ce ba zan yi ku ba. Wash. Assalamu alaikum wayo. Sanku ne. Wash. Malam Liman. Wash. Ashe baka ji dadi ba? Wayo. Kwana nuna ga baka kike ba da sallah ba. Wallahi mai nauni. Ashe Liman ba ji dadi ba. Why? Salati zaka salati. Don wannan sai a dan sai a mai. Allah ya rasa fili ba. Ayo. Wayo. Me gida salati. Yes. Me gida. Wayo Allah na shiga uku mai gida ya tafi shi kenan ya tafi ya bari na shiga uku na lalace. Jama'a taimaka min mai gida ya mutu shi kenan na shiga uku wayo mai gida. Wallahi ba zan tafi ba.